Daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeatnews muryar Burtaniya muke gabatar muku da labaran duniya wacce ni Zainab Abdullahi Raji. Zan karanto. Da farko ga muhimman kanin labaran. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka na nazarin al'amuran ƙasar Sudan. Trump ya ce yana da ikon korar Robert Mueller da ke bincike na musamman. 'Yan Najeriya sun gudanar da zanga-zanga nuna adawa da tazarcen shugaba Buhari. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka na nazarin al'amuran ƙasar Sudan. Duk da umarnin da shugaban ƙasar Sudan ya bayar na cewa a saki duk fursunonin siyasa da ake tsare da su. Ofishin jakadancin Amurka da ke Khartoum ya ce har yanzu bata canza zani ba. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tana nazarin al'amura a ƙasar Sudan bayan da shugaban ƙasar Omar al-Bashir ya ba da umarnin nan take a sako dukkan fursunonin siyasa da ke gidan yari. Kamfanin dillancin labarun Sudan da ake kira Suna a takaice ne ya ba da labarin umarnin sako fursunonin. To amma wani jami'in ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya faɗa wa manema labarai cewa ya zuwa tsakar ranar jiya Talata 10 ga wannan wata na Afrilu babu wani tabbacin da aka samu na sako fursunonin. Ofishin jakadancin Amurka a birnin Khartoum yana tuntuɓar iyalan waɗanda aka sakon domin jin halin da suke ciki. Kamfanin dillancin labarun Sudan ya ba da labarin cewa ba da umarnin sako fursunonin wani bangare na yunkurin inganta sasantawa da samun zaman lafiya makonnin baya da gwamnatin ƙasar ta yi ta kamen faɗa akan mai uwa da wabi domin daƙile zanga-zangar ƙin jinin manufofin gwamnati. Rahotanni bai bayyana yawan fursunonin da aka ba da umarnin a sako ba. Trump ya ce yana da ikon korar Robert Mueller da ke bincike na musamman biyo bayan samamen da aka kai gida da ofishin lauyansa a New York a ci gaba da binciken zaben shekarar 2016 da ake yi. Shugaba Donald Trump ya ce yana da ikon korar mai bincike na musamman Robert Mueller. Jiya Talata fadar shugaban Amurka ta White House ta hakikance akan cewa shugaban Amurka Donald Trump yana da ikon korar lauya na musamman da aka nada domin binciken alakar da ke tsakanin yakin neman zaben shugaba Trump da shishigin da Rasha ta yi a zaben shugaban kasar da aka yi. Sarah Huckabee, jami'ar yada labaran shugaban, ta ce an faɗa musu cewa yana da ikon ɗaukan wannan matakin. Ms. Huckabee ta yi wannan furuci ne lokacin da 'yan jarida suka yi mata tambayar ko shugaba Trump yana da ikon korar Robert Mueller, lauya na musamman. To amma masana harkokin shari'a da dama sun ce idan ma shugaba zai ɗauki irin wannan mataki tilas sai ya bi ta kan mukaddashin Attorney General Rod Rosenstein wanda yana iya ƙin mutunta wannan umarnin. Wasu wakilan jam'iyyar Democrat da na Republican a majalisar dokoki sun ce idan shugaban ya kuskure ɗauki wannan mataki to hakan na iya cusa tsarin mulkin ƙasar cikin hatsari. Jiya Talata jaridar New York Times da ake bugawa a birnin New York ta buga labarin cewa shugaba Trump ya buƙaci ya kori lauya Mueller a watan Disamban bara kuma a dakatar da binciken da ake, amma hakan ba ta yiwu ba. An ƙona wata yarinya 'yar shekara 8 bayan da aka yi mata fyaɗe. A ranar Laraba da ta gabata ne hukumar 'yan sanda ta ƙasar Pakistan ta cafke wasu miyagun mutane 8 da ake zargin su suka ƙone wata yarinya 'yar shekara 8 da ranta bayan sun mata fyaɗe, inda wannan lamari ya janyo zanga-zanga a ƙasar. A cewar hukumar 'yan sanda, wannan yarinya dai ta bar gidansu a tsakar ranar Lahadin da ta gabata domin sayan kayan tantaɗe irin na yara a wani shagon daura da gidansu, inda bayan awanni sai aka tsinto ta duk jikinta a ƙone. Rahotanni da sanadin shafin PM News sun bayyana cewa
an yi lalata da wannan ƙaramar yarinya kafin a cinna mata wuta, kamar yadda binciken 'yan sanda ya tabbatar. Jaridar ta kuma rawaito cewa ɗalibai daga makarantu sun ɗauki matakai daban-daban sun shiga cikin sahun zanga-zangar da aka gudanar a kan manyan hanyoyin ƙasar domin nuna rashin goyon bayansu a kan lamarin tare da neman adalci ga wannan yarinya. ‘Yan Najeriya sun gudanar da zanga-zangar nuna adawa da tazarcen shugaba Buhari. Wasu ‘yan Najeriya mazauna birnin London sun shirya tare da gudanar da zanga-zangar nuna adawa da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma nuna adawa da burinsa na tazarce da ya bayyana. Wata majiya ta bayyana cewa Najeriya sun gudanar da wannan zanga-zanga ne a safiyar ranar Talata 10 ga watan Afrilu a gaban ofishin jakadancin Najeriya, inda suke ɗauke da saƙonni da suka haɗa da Buhari kada ka tsaya takara da sauransu. Sai dai fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da zanga-zangar, amma ta bayyana cewa yana da adawar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, waɗanda gwamnatinsa ta kama da laifin satar kuɗin al'umma ne suka ɗauki wannan nauyin domin a yi zanga-zangar. Majiya daga fadar shugaban ƙasa ya bayyana cewa sun samo rahoton daga hukumomin tsaron sirri cewa wasu 'yan Najeriya za su ci gaba da gudanar da zanga-zangar don nufin kunyata Buhari da gwamnatin Najeriya. Sai dai ya ce babu abin da zai karkatar wa hankalin Buhari da abin da ya sa a gaba. Duka-duka dai labaran kenan a yau, wacce ni Zainab Abdullahi Raji na karanto. Drumbeatnews muryar Burtaniya ta kawo muku.